zaka idan ka zo nan zaka shiga cikin browser ka, sai ka shiga nan ka danna browser ka, sorry na yi back, dawo home page ɗinka, home page sai ka danna ka rubuta 'yan arewa, gashi nan 'yan arewa TV shi zaka rubuta sai ka taɓa, gashi nan ka taɓa, gashi nan da aka sa 'yan arewa TV shi ma sai ka shige shi. Yawwa zai kawo ka wannan pejin na 'yan arewa, in ka yo ƙasa kai scrolling za ka yi ta ja, za ka ga Instagram mystery course ga su nan dai kusa-kusan da yawa. Ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, gashi nan wannan scholarship ne federal government, sai kuma wannan shi ne federal government grant loan na rance da suke bayarwa, sai ka taɓa sai kai click grant and loan federal government sai ka taɓa, sai ka danna click here ɗin nan. Yawwa gashi nan grant and loan, wannan gashi nan shine wannan da zaka yi wannan grant kuɗin da suke bawa za ka yi apply, shine apply for grant, shi kuma wannan for loan. To zan yi muku bayanin yadda ake apply na loan ɗin, in dai kuna so sai kun magana. Zan yi maka bayanin yadda ake apply na loan ɗin saboda shi loan ɗin gaskiya zan iya cewa ba wai loan bane, kawai dai in aka ce yau ga rance, wanda yake sa ran cewa zai ɗauka ya juya har kuɗin su dawo shine yake tunanin ɗaukan loan. Ka ga shi za a ɗauka as a serious mutum, to shi yasa zai kasance su ce kamar loan ne, to dole suna son su ba wanda za su iya juyawa ne. Ka ga za ka sa ran cewa za ka juya ka mayar musu da kuɗin su, to da sunan haka za su baka, in kai serious ne da sa ran za ka juya ka mayar musu sai su baka, kuma gaskiya zai iya kasancewa kusan kyauta ne ma, shine. To sai mu tunda ba loan muka zo yi ba sai mu apply for grant, sai mu taɓa. Yawwa again sai ka ƙara apply for grant, gashi nan farin nan. Yawwa gashi nan wajen ka sa sunanka, username ɗinka, sunanka gaba ɗaya, misali sunana Muktar Usman, sannan sai in sa other names a wajena, kawai wannan bari in sa Usman. Nan sai in sa Gmail ɗina, email ɗinka da kake da shi sai ka sa, misali bari mu gwada wannan. Nan sai ka sa number wayanka, misali number wayata 090 37 89 89 79, ace misali ace wannan ita ce number wayata, to sai na sa ta. Yawwa daga nan wajen sai ka dawo, bayan ka sa number naka sai ka zaɓa, idan male ne sai ka sa male, in female ne sai ka sa female. Misali mu bari mu sa, idan misali male ne sai mu sa male sai ka taɓa, gashi nan ya cike. Nan sai ka rubuta address ɗinka, bi ma'ana address ɗinka, credential address wanda misali kamar zan iya cewa unguwarku ko abin da yayi kama da haka. Unguwarku dai inda da an je za a same ka. Nan kuma sai ka selecting state, misali idan a Abia kake ka sa Abia, Adamawa, Akwa Ibom, Anambra, Bauchi, Bayelsa, Benue, Borno, Cross River, Delta, Ebonyi, Edo, Ekiti, Enugu. To misali mu bari mu gwada Gombe. Local government ɗinka sai ka zaɓo Ata, Balanga, Billiri, Dukku, misali yanzu bari mu zaɓi Dukkun nan. Local government ɗin da kake shi za ka sa. Nan ma sunan unguwarku za ka sa, wannan select disability status. Misali kana da physical challenge, misali in kana da wata cuta ko ta makanta ko gurgunta sai ka zaɓa nan, idan kana da shi za ka sa yes, in ba ka da shi za ka sa no. Za mu sa nan. Nan kuma za ka zo ka ɗauko BVN ɗinka ka rubuta BVN ɗinka shi za ka sa a nan. BVN ɗinka shi za ka sa a nan wajen. BVN ɗinka shi za ka sa a nan wajen. Idan ka gama sa BVN ɗinka sai ka select date of birth, sai ka sa date of birth ɗinka a nan wajen. Ka sa date of birth naka irin wanda yake a cikin national ID card ɗinka, sai ka zaɓa banki a nan wajen. Ko wane banki gare ka gashi za ka zaɓa, ka zaɓi banki. Bayan ka yi selecting na bank sai kuma ka zo nan ka sa account number naka a nan kenan. Bayan ka sa account number naka, misali bari mu zaɓa set ga account number na banki na, misali in selecting wani First Bank. To dai anyhow dai bari in ɗau wannan bankin, meye sunansa ne ma, sai ka sa account name ɗinka a nan wajen. Misali ace wannan shine account name ɗina. To in kana wata sana'a za ka iya sa business ɗinka a nan, sannan ka sa, bayan ka sa sai ka sa wane kalar business kake yi a nan wajen.
nan kuma ka sa additional investment. Misali me zan ce ma misali, kamar misali idan ina kasuwanci ina noma to zan iya sa a nan wajen. Yes, ina da wani additional investment da nake yi. Bayan wannan kasuwancin da nake ina da wani investment na wanda yake additionally. Nan kuma sai ka sa enter your business value. Kamar misali ka sa yawan jarinka. Shine abin da suke buƙata a nan wajen. Idan ka gama ka yi komai za ka danna submit. Da ka danna submit ɗin zai nuna ma successful yayi. A'a ni ban gama cikewa ba shi yasa amma in dai ka sa komai daidai za ka nuna ma successful yayi. Idan kai ka danna aka bai ba to ka dawo baya za ka ga wajen da aka sa ma jan rubutu akwai inda baka yi daidai ba. Ka ga na saboda ban sa ba duk sun sa mun jan rubutu. To ko da ace ban yi daidai ba duk inda ban yi daidai za su sa mun jan rubutu. To in dai ka yi haka ba ka da matsala in sha Allahu. Idan wannan shine farkon kallon bidiyo na ka danna mun follow sannan ka yi like ka yi share saboda 'yan uwa da abokan arziki kowa ya ƙaru.